na cikin burke na fi son a dukan yan matan gari buri na rage mu tarewa yau na shirya zama a tare mu. Muradina cikin buri kai na fi so a cikin samarin gari buri na da kai mu tarewa yau na shirya zama a tare mu. Gaskiyar lamari wallatin sa inda muka yi yau arba na ji kauna take an raina ta shiga zuciya ta gangar jiki ke ce na bai wa sirri na karɓa kala jani zambiki domin kina da alkunya. Muradina cikin buri kai na fi so a cikin samarin gari buri na da kai mu tarewa yau na shirya zama a tare mu. Ya so kai zan waso ya tafkarayar da uwa take yi wa yau gani gaban kana zauna na yi ladama gare ka mai suna musulmani ta kace bayan kai ba wanda ke raina kai ne majanun ne laila. Muradina cikin burke na fi son a dukan yan matan gari buri na rage mu tarewa yau na shirya zama a tare mu. Yau na yi fice akan sanki babu kamar yani kin sani waye zai ja da ni babu zan iya ba da raina na fanshe ki zo yar fara cikin buri karɓa ta gulla san ada maki inda dama gobe mu dama. Muradina cikin buri kai na fi so a cikin samarin gari buri na da kai mu tarewa yau na shirya zama a tare mu. Yau kayi da shi a kallabi na shukar nan da kayo ta kama ka bani kula a soyayya kana raina kai kake iko buri na dukan masoya ranar aure na su ganta mu ma ranar muke jira. Muradina cikin burke na fi son a dukan yan matan gari buri na rage mu tarewa yau na shirya zama a tare mu. Muradina cikin buri kai na fi so a cikin samarin gari buri na da kai mu tarewa yau na shirya zama a tare mu. Muradina cikin burke na fi son a dukan yan matan gari buri na rage mu tarewa yau na shirya zama a tare mu.